Urban Sounds exclusive mix. Za a bani ke ai mana bai ko na da dai ina ta bunsu ina ta roko sun mai da ni kaman almajiri da koko gashi kuma ni da ke muna san juna saboda so har mun zamo yan uwan juna tunaninki ya zamo irin tunanina ba san san gani na da ke dare ko da rana rashin kudi ne yasa na tattara kayana na yanke shawara ni ka juna zan kwana zan je neman sana'a domin cimma burina karki damu ina sanki har yau kina raina bazan baki kunya ba ke zan nuna wa dangina kin dauke dukan ruwa kin shanye zafin rana kika ce sai ni kwantar da hankalinki kamar bakonki ya mutu buɗe zuciyarki yanzu in baki sautu ke zan aura ki rani da baban Aisha tunda kina so na ni ma ke nake so ba abinda zai raba ni da ke ji zafi ta sanyi din rana ke tantawa aso nami ya hadu san kai ki koyen mama na cangarin dul yan bauchi suna san bago musamman yan dul rambiki na dake aiko za a sha kallo za a mana kara baby har da yan kwallo yan funafunan Hausa ma za su zo kallo zan hada ki kawance da Rahama Sadau kyakkyawa mai kan kallo kaman zinariya can za mun kalla kike kamar hawainiya bajan baki ba foda kin fu baturiya na cha biti kike da shi yar bahaushiya kowa ya same ki dole ne ya fariya zan kara adan da sanki a can cikin zuciya komai nawa naki ne karki ji da wai dangan ciki da tsoka duka har da kai mallakar wuya ne duka babu wai mai da nira kumbi da akala rike kawai ina san ki kina so na ina bin ki kina bina in na baki kina bani kina yin ki kina yi na ba abinda zai raba mu ba abinda zai raba mu so ina yanzu kana baiko karki da mu mun wuce yin baiko ni an goke ko amarya ko bikin namu zahe yau kan ruko har wata ran mu samu dan aiko baiko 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 ni ne Yusuf Lazio madalla dai